da suka samu labari an ce na auro hafiza alkur'ani suka ce sun ba ta admission ta yi karatu kyauta, miliyan 12 ake biya ɗalibi kafin ya digiri. Yan suka turo min ta waya cewa wannan matar ta malam mun ba ta admission za ta yi karatu a wannan university kyauta. Jami'an Bayero sun kira ni su ma ta dawo a yi transfer ɗinta ta dawo ta yi karatu a BUK. Haka Khadija University su ba suka ce sun ba ta ita ma ta zo ta yi digiri a ne. Yanzu na samu admission kusan 4, na ba ta ɗaya na ba marayu guda 3. Da ya sa wannan darajar ilimi abinda za ka biya miliyan kusan 10 an ce an ɗauke maka kyauta saboda kana da ilimi, an san an baka abin ba za a yi asara ba, za ka amfanar da mutane. Saboda haka ai uwa wallahi ku fitar da zakkar da Allah ya muku arziki, ku kawo hukumar zakka. Hukumar zakka ta tsari a Malaysia sai ka tarar da gini mai hawa ana ta business a gurin, sai a ce maka waƙafi ne na zakka. Kuɗaɗen da ake karɓa ana sarrafa su wajen magunguna, wajen ilimi, wajen abinci, wajen siyan taki, ba da maganin feshi, ɗaukar nauyin masu larura aikin ai musu aikin ƙaba, masu ciwon ido a ji ai musu ciwon ido, ai musu maganin ciwon ido, a marayu a taimaka musu su karatu, zawarawa a ba su jari a nemo musu miji. Da na fito da wannan tsarin a Kano gwamnati ta amince sai da muka aurar da zawarawa 10,000. Kuma abin mamaki ba gwamnati aka bari ba, akwai wanda ya ce duk sadakin matan nan shi zai dinga biya, har aka gama auren nan shi yake biyan sadaki. Akwai wanda suka raba musu kekuna, har da kamfanin nukan waya da suka ji abin da za a suka ce kowane ango za mu ba shi handset da layi da 'yan kuɗi a ciki. Amarya ma za a ba ta handset da layi da ɗan kuɗi a ciki. Haka suka raba amaran nan 1000 kowanne sai da aka ba shi wannan. Kun ga ashe kenan hukumar zakka da sallah da zakka shaƙiƙan juna ne. In baka sallah kana da matsala, in baka zakka kana da matsala. So da haka na yi godiya kwarai da gaske da mai girma gwamna da mataimakinsa da ciyaman na hukumar zakka da al'umman jihar Zamfara waɗanda suka kafa wannan hukuma har zuwa yau ake cin moriyarta a wannan jiha. Muna fata kuma wannan hukuma za ta ci gaba da ɗorewa. Wata rana insha Allah sai mun zo an kafa university ƙarƙashin hukumar zakka, sai mun zo an buɗe institution na koyar da ilimin muka daban-daban domin hukumar zakka. Sai an zo garin na insha Allah mun yi auren zawarawa guda 2 ƙarƙashin hukumar zakka, kuma ƙarƙashin wannan gwamnatin taku insha Allah. Muna fata Allah ya sawa aiwa jihar Zamfara albarka, Allah ya kawar da fitintunin da ke damun mu, Allah kawo mana ƙarshen rashin tsaro, Allah kawo mana zaman lafiya. Masu yin wannan ta'addanci Allah ya shirye su. Musulmi ne, kun ga nan da nace musu waye imani da Allah duk suka daga hannu, wa imani da Annabi suka daga hannu. Nace me yasa kuke haka to? Saboda haka muna fata Allah ya shirye su. Waɗanda ba masu shiriwa bane kuma suke da hannu wajen tsafafa wannan al'amari, Allah ya fi ƙarfinsu, Allah zai mana maganinsu. Muna fata Allah zaunar da mu lafiya. Zaɓe mai zuwa Allah ya sa a yi lafiya, gama lafiya, Allah ba da gagarumin nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.